Assalamu alaikum, da zama ya GRANO staff na da goma nume shezad launi sawabi. A ga khair ma khulu ko khas na ya ko pati na kal kare to mai jodi ga te ne ji sayyid na ma ke sayyid na ne sab de giya bi la tan ro sa so ma na. Thank you.